yau mun yi rashin yanci mu rayu kawai talakawa, ba a maganar fetur da nefa wuta ta haskawa, ba a maganar titi da famfo ruwa na kurbawa, ba a maganar jinya da asibiti na kwantawa, ba a maganar ilimi da aiki na dogaran kowa. A bar mu raye kawai ya ce tura talakawa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa ta buɗan gaba mai gidan kowa. Your Excellency sa ga uzurin talakawa. Ina da tijanmu da mun ka baiwa ƙuri'o'i, ina da wakilanmu da mun ka baiwa ƙuri'o'i, ina gwamnoninmu yau fa muke cikin sa'i, muna sa'in wahala kamar bayi da ke sa'iya, suna bisa kan hanya da babu ruwa na shamayi, suna sa'in tafiya a ana doka da korawa. Ashe kai ne sanadi yancin mu ya karewa, a zangon mulkinka za mu mace talakawa, a lotan mulkinka isiti'imar ka dawowa, da sa hannu naka yancin mu za ya karewa. Ashe karshen zaɓe namu akan ka ya zuwa, saboda rashin yanci adalcin mamulkawa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa ta buɗan gaba mai gidan kowa. Your Excellency sa ga uzurin talakawa. Zatonmu a mulkinka za a samu adalci, muna ta zaton gyaran zaɓe don mu san 'yanci. Zatonmu a mulkinka ainaka za ta samu 'yanci, ta aikata adalci domin za a bar kunci. Zatonmu a mulkinka akalla kali da adalci, za a yi shari'ar 'yanci adalci gidan kowa. Ashe ko a zangonka za mu rashi na yancinmu, ashe wannan mulki ne ƙarshen mutuncinmu, ashe da ba za ta ka za a ƙara rayuwa, da ƙarfin ikonka a ba shi hana a karewa. Ya sakamakon ƙuri'a a ta mu barin gidajenmu, Allahu ka fabe mu ba mu da alhakin kowa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa ta buɗan gaba mai gidan kowa. Your Excellency sa ga uzurin talakawa. Laifinmu guda ɗaya ne kyakkyawan zato ba, mun kyauta zato ba, har da kuɗi mu kai ba. Adashi ne 'yan gata don kwaɗayin rabo babba, muna kwaɗayin 'yanci gyara ƙasar mu ne baba, muna san adalci a ko da rabon ya zo baba. Ashe ƙarshen 'yanci za a saka mu talakawa. To ba mu da ƙarfi, mu ƙarfi na wajen Allah, mu ba mu da gata, mu gata ana wajen Allah, mu ba mu da kokonto sa'a kai a gurin Allah. Tsoro ya cinye mu ku kuna cikin daula, ga babu fataucin mu ba zarafi na mai talla.
laifin mu kawai ƙura a da mu kawai talakawa.